kai ku bani kidan ya ja gaba mai so ne ni ja gaba audi ne ja gaba mai so ne ni ja gaba dare mu yanzu shine uba mai so ne ni ja gaba mu muna marhaba mai so ne ni ja gaba daga tun wuri mallaluba mai so ne ni mallaluba mallalugo ja gaba mai so ne ni ja gaba ja gaba ja gaba ja gaban kwanta gura mai so le ya gode muna kiran ka gadawo Ushishimar gama shego da mai solo mu muka saba ja gaban kwanta gura mai solo ya gode muna kiran ka ga dawo dan ka karasa aiki Ushishimar gama shego da mai solo mu muka saba ashe na gode sarafu da mu mai solo na gaida ku ashe yace in fada muku ayyuka yanzu zai fara Sudan sai da kai akab kwanta gora a yanzu ai baya kai Alhaji Barau Mu'azu an san da kai mu yan kwanta gora kwarai muna ji da kai mai sola ya ce aikin da yayi baya zai kara sarafu da mu mai sola na gaida ku yawa yace in fada muku ayyuka yanzu zai fara ya baba audu kai za ka yi sika mazaki mai sola domin ci gaban mu a yanzu kan audu ai dole na taka idan ya ci zabe shi zai je sifika idan ya ce yes babu wanda zai canka sifikan garin Hausa ku so dan garin mu ja gaba audu kai za ka yi sifika mazaki mai sola domin ci gaban mu mai sola barka da sallah shi yake wayan Naija musamman kwanta gora ushishi murga mashego mai sola barka da sallah shi yake wayan Naija Akwai bayanan da zan yi zuwa ga mahaukata wa'anda ke gani Idris Garba ya firgita to sai ku dauko abun rubutu ku rubuta sai yayi sau biyar haka Allah ya hukunta mai sola